Nawa ne albashin 'yan majalisu na ƙasa? Naira miliyan 1 ne kacal da ɗorin miliyan 21,600 a kowane wata. Jira. Nawa? Naira miliyan 21? To idan ana bai malaman makaranta albashin naira 60,000 a kowace wata, albashin ɗan majalisa guda ɗaya zai biya malamai 350. Albashin ɗan majalisa guda ɗaya ya yi daidai da albashin malamai na firamare 350 kuma ku ci abin mai kayansa. Aka za a gyara ilimi? Wato idan aka lissafa albashin 'yan majalisar dattawa su 109 zai kama biliyan 2 da miliyan 290 a kowace wata. To da za a biya kowane malamin jami'a naira 500,000, albashin 'yan majalisun baki daya zai biya albashin malamai 4,500. To majalisar wakilai fa su 360. Idan za a baiwa kowane malamin jami'a naira 500,000 albashi a kowane wata, to albashin majalisar wakilai zai biya malamai 15,000. Ko me yasa to malaman suke shirin zuwa yajin aiki? Masu kare wannan zalunci za su ce albashin su naira miliyan 1 ne, ragowar duk kudaden gudanarwa ne na aiki kudin jarida da kayan sakawa da man mota. Su malaman makarantar da ake biya naira 60,000 ana hada musu da kudin man mota ne ko kudin kayan sakawa ko kudin jarida, duk ba a cikin wannan 60,000 din suke amfani suke sayan waɗannan abubuwa ba. Da ke banda jihar Borno inda ake biyan su har zunzurutun kuɗi naira 7,500. To idan aka haɗa albashin majalisar wakilai da majalisar dattijai, albashin su kadai a shekara zai kama naira biliyan 118. Biliyan 1 shine miliyan 1,000, biliyan 118 ya kama miliyan 118. Waɗannan kuɗaɗe wato albashin 'yan majalisu na ƙasa na shekara baki ɗaya zai gina sababbin firamare guda 295, za su zamanantar da jami'o'i guda 100, za kuma su bai wa ɗalibai 236 tallafin karatu kyauta na naira 500,000. To yanzu babbar tambaya na ita ce ta yaya za a 'yan majalisu suna ɗaukar wannan katon albashi mai tsoka amma a ce ɗalibai, makarantu, malamai, 'yan sanda duk suna cikin halin talauci da yunwa da halin haƙula. Saboda su 'yan majalisun da tsara doka yake hannunsu, su suka yanka wa kansu wannan katon albashi mai tsoka sabanin tsarin da hukumar tantance albashi ta ayyana. Saboda haka abin da suka yi kare dokar kasa ne. Tunda sun ba da taliya da shinkafa lokacin yakin neman zaɓe, wannan kamar zuba jari ne. Saboda haka duk abin da suka samu akan kujerar mulki, wannan suna ganin shi kamar mai da riba a harkar kasuwanci. Saboda haka yanzu sun yi shiru daga kowace jam'iyya ko taron su baka ji, saboda tulumbi ya wanke su da kuɗi, alhali jama'a suna mutuwa saboda yunwa da tashin hankali. Sai da 'yan tsaro da kake gani a shafin yanar gizo wanda suke yi wa mutane gori. Gashi ba za a iya musu kiranye ba saboda sun tsara dokan ne ba za ta raba su da kujerunsu ba. Saboda haka yana tambaya, ta ake zaton ɗan ƙasa zai bi doka in su waɗanda alhakin tsara dokokin yake hannunsu suna karyata? Ku rubuta mu a comment section.